biyu Allah ya yi mana su. Muhammad na biyu ka ci kara, sannan Ahmad a gurin goma, kamar su guda Allah bar mana su. Masani da ya yi gero da kunu muka sha, sannan wani al'amarin Allah ya yi mu ya ba mu ruwa muka sha. Cikin ni'imarsa da ya yi Allah ruwan sama shuka zai yi ta sha. Fagen su kuwa mai shi ya kai, mai gurgun doki kar ya shiga. Sarki masani ne kai abba da umma, cikin su kai Musa sannan da tuni. Cikin mu kayo wasu ga su wulik waɗansu bari haka za ka gani. Dukan lamari daga mai sama ne, ilahu gwani da ya yi mana su. Muhammadu yanzu kaga kamar su guda na fada, wa da kane suke yanzu abin su za ka ga komai yayi gaba. Zaman su idan Allah ya yi ko uhun ba mu san akasin haka ba. Rayuwa da akwai sauyin yanayi, uban Ahmad da Muhammadu ne. Kasan asali ba mu kai haka ba, zaman mu akwai sha'awa don tun firamare aka san mu gaba. Rayuwar mu tana da girma yau da 'ya'ya namu abin da gaba. Sa Muhammadu ga Ahmad na bara, ya biyu Allah ya yi mana su. Abota ko gida kullum haka za mu gamu, rabon da muke Allah kullum kawar mu da ƙauna taka da mu. Kane kai humma da abba cikin su gashi ilahu ka sa da mu. Dukan lamari daga mai sama ne, ilahu ka sa yau ba mu da da. A gurin yaya na kai, murna ta saka in yi musu baitika domin murna na kai. Kula da amana haƙƙi na ku za mu kula Allah ya kai. Sa Muhammadu ga Ahmad yanzu uwa ɗaya da shi uban su guda. Ga Muhammadu ki kula duka al'amari, ki zan duka tarbiyya a gare ki ne yaro ya zamo nagari. Cikin haka sannan zaki ga ɗanki ya zama to da nagari. Muhammadu na biyu shi na faɗa, uwa ta gari da nagari. Baba gurin Ahmad Umar ka zani, ka sa nazari sannan ka kula gurin Ahmad shin za ku gani. Tarbiyya ta shigare ku take matsawa domin za ku gani. Yaran ku ya tashi da tarbiyya domin jama'a su sun ta faɗa. Baban Muhammadu na biyu za ni fada, aboki na ne Umar yanzu shi ne lallai za ni fada. Yana da amana lallai ba ni manta abin da ya yi mani da. Yanzu ga mu abokai tare guda